'yan uwan Gfreesh al'amin domin Gfreesh badalar da yake yi ta ma fita wannan yaron saboda haka yadda 'yan uwan wannan yaron suka nuna su ta maza ne ko da Gfreesh ba ku hasko kuna zane shi a social media ba wallahi ya kamata abinda 'yan uwan waɗannan yaron nan suka yi. An gaya maka ni 'yan uwana 'yan gargajiya ne? An gaya maka 'yan gargajiya ne? 'Yan uwana ba 'yan gargajiya ne ba, su sun san gwagwarmayar da na yi, kuma ni mutum ne ba mai ɓata tarbiyya ba, ni mai gyara tarbiyya ne. In baka sanni ba kawai ka ce baka sanni ba. Aure 7 na haɗa a kan live a social media. Waye biya ni in ba Allah ba? Allah ne zai biya ni. Allah ne ya ga zuciyata. Allah ne ya san wace irin rayuwa muke a gefe. Allah ne ya fi mu sanin kanmu. So kada ka zo kana mini shari'a saboda kai ma baka san ni ba. Wai a gidan aure na. Kai ka san inda nayi aure ko ka san me ka sani a kaina? Ba abin da ka sani a kaina. Sanda muna struggle din mu ba wanda yake kula mu, amma daga Allah ya ɗaukaka mu sai kaga an fara ni ku shi ne wajale mu ya kama ya zane shine waye America da yayi shi ma su waye America da yayi waye America amma ba taba jin wannan da aka zo aka ce wai dan uwan su yan uwan su zo su fita yana da HIV to wai saboda mutane su guje ni kuma wanda na hau yau live din nan mutum 2000 da wani abu ma na gani a live ban ma taba gani ba ma ban taba samun 2000 views sosai yau ban taba ai ka sha bulala ne ka sha naushi a hannun gardi yayi ka sha naushi a hannun gardi Gfreesh me yasa kana mu ogan mu haka? Ni yanzu ba zan iya yi wa waiwai shari'a ba. Nace ni ba zan iya shi abin da yake ba haka nace. Amma kuma ina appreciating din rayuwar shi. Kin gane? Ni bana wa mutum shari'a. Kin san Gfreesh ko? He's a liberal person. Neutral. Gfreesh baya harka kamar dan Najeriya ko dan Arewa. Kin gane? Kuma da dan George. In kana abu ba zai iya yi ba amma ba zai iya ce maka wai kana wani waye ba. A'a shi abin da kake so. Kai ba yaro ba, very good. Haka yake. Yes. I love She your may abun shi for content ne fa yake fa but mutane suna misjudging na shi. No. Apart from content ba, he's a free person. Baya judging. Kin gane? Kuma gidan shi duk na da ana ta posting wai za kai ma wai da za a zo a zani kawai wai a zo a zani ka duk wannan jahilci ne duk wannan wani gidadanci ne da wani rashin wayewa kawai da wani jahilci za a zane ne don haka zane ne kuma aka ma zane ne kukan da share shi abin me sai saura me kuma gaskiya ne please dan Allah a dinga jin tausayin mutanenmu a dinga jin tausayin matasanmu a san cewa matasanmu ba su da abin yi matashi shi dole sai ya kirkira wa kanshi abin yi in matashi ya kirkira wa kanshi abin yi yazo kuma yana yin wannan abin in ba wai kana da wani abin da zaka bashi ba yanzu ni a misali a TikTok din nan da social media da duniyar entertainment gabaki daya menene nake yi na laifi nace hayya nace marke nace a daina dan marele nace waye duk waɗannan abubuwan da na fake faɗa a slot na wasa menene wani abu da nake yi wanda zai zama ya zama illa ma a society babu amma kuma da babu ma gyaran nake me nake yi wasan nake an daina zagi na kullun sai